za mu cire tsoro ba mu kwaci kanmu za mu daɗe mu kawo ƙarshen waɗannan ɓata garin ba. Duk girman kasuwan nan mutum uku sun tarwatsa kasuwa. Idan muka ci gaba da irin wannan abin fa wata ranko neman abincin mu zai gagare mu. Wannan haka yake jarumin shekara. Idan barayi su bi ne to mu rufa musu mu 10. Idan kuma su 10 ne mu rufa musu mu 100. Mu kama su mu kai su ga hukuma mu tabbata an musu hukunci. Sannan mu danka su ga wannan kungiyar mai suna Hussaini Foundation domin aikin su ne su mai da ku mutanen kirki, sannan kuma su nema muku sana'a. Yawancin su rashin abin yi ne, domin haka ta faru da dama akan ɓata gari yanzu sun zamanto na gari ta hanyar shugaban wannan kungiyar Major General Ibrahim Sani ya kasai retire. Ina mai tabbatar muku cewa idan dai za mu rinka yin haka wata rana za mu nemi 'yan daba a nahiyar mu rasa. A jama'a ku dakata, wannan tafin ba ni na cancance shi ba. Gwarzon shekara ya kamata ku tafawa. Kuna ina masu wannan kayan? Babbar mafita zo ka ji babbar mafita. Akwai sakati tun da dara ka ci gida. Yaya batun ne tafiyar ta yi tsanani. Akwai sakati wanda ke sa rauni. Mai bunka na ya yi zancen bayani. Da sauran magana dama makota hauni. Babbar mafita zo ka ji babbar mafita. Babbar mafita zo ka ji babbar mafita. Shashaye kun matasa ba daidai ba. Menene wai silar gaba magana ba? Harshen ilimi da ayyuka ne duba. Da dukkan wani tallace ga 'ya'ya mata. Ina dai mafita na ce sauran yara. To har yau na bayyana a bakin kura. Fyaɗe asila ta talla. Dukkan mu muna ta kwalla. Sila ce ta silalla. Wasu iyayen ba su kalla. Ko za su rike ta kulla. Ko dai sai mun yi shela. A neman mafita ta bulla. Ƙasa ta ginshiƙi na. Ta zarce kitan samina. Zan samu kawar da ɓarna. Da faɗa na dafa nufina. Zama lau lafiya na. Matasa ne irina. Suke sassai da ƙwaya. A bar safara ta mata. Wannan nake ta fata. Aka bar haka mun ga fata. Ba gefe amma wuta. Babar matsala ta gaske a ɗau hanya ta gyara. Ta gyara. Ni nazari da kulawa. Don haka za mu hayewa. Dukka kafa mu rufewa. Za mu ga hanya ta gujewa. Ga mafita dai matanawa. Samun sauƙin ƙasa. Nesa ta zama kurkusa. Na guje ne yan ƙasa. Jarin sai ya yi busa. San ba wata lankwasa. Mu tashi kuma matasa. Wato ya albasa. Kare kare ya Allah sarki. Kun ka muke neman dukan sauki. Ba mu iyawa kai adda mataki. Rayuwa ta zama ta mu karya mafarki. Ina jama'a gyara. A rusa gidan a ɗora. Shi tuki sai direba ka ci gora yana garara. Kan bisa yake bayani. Musax me.